أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da kowa cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka magunguna a musulunci TV tare da ni Nazir Muhammad Baska, wanda insha Allah abin da za mu yi magana a kan shi da ikon Allah a daidai wannan lokaci shine amfanin kukar kwalaba ko mu ce amfanin kuka gaba ɗaya. Sabida haka na daga ciki bi ma'ana amfanunnukan ita wannan kuka ta kwalaba shine bi ma'ana 'ya'yan kuka. Idan an fasa ɗan kuka ɗin 'ya'yan to na daga ciki amfanin shi na farko shine yana ƙarfafa gaɓoɓin jiki da kuma ƙarawa garkuwar jiki ƙarfi da ikon Allah. Sa'annan kuma yana ba hanta kariya daga cututtuka da suke iya kama ta, yana ba ta kariya da ikon Allah. Sa'annan kuma yana hana ainihin raguwar jini a jiki, bi ma'ana faqratul dam kenan. Ƙarancin jini, yana hana jini ya sauka ko ya yi ƙaranci a jikin ɗan adam idan mutum yana amfani da ita wannan kukar kwalaba. Sannan yana ainihin magance matsala na suga, bi ma'ana ciwon suga kenan, abin da ya shafi diabetes yana magance shi da ikon Allah. Sannan yana ba zuciya kariya daga cututtukan da suke iya kama zuciya idan ana amfani da shi. Sannan amfanin shi na gaba, yana buɗe hanyoyin jini daga zuciya zuwa sassan jiki. Idan ana amfani da wannan yana taimakawa wajen ainihin buɗe hanyoyin jini zuwa zuciya. Sannan wanda ke amfani da wannan yana so ya rage ƙiba ko ya rage tumbi, amfani da ainihin kukar kwalaba yana da tasiri sosai wajen ainihin rage ƙiba ko rage tumbi da ikon Allah. Amfanin shi na gaba shine yana ƙara lafiya ga sassan narkar da abinci, bi ma'ana ɓangarorin da suke amfani wajen narka abinci a cikin ɗan adam yana ƙara musu lafiya idan mutum yana amfani da shi. Amfanin shi na gaba yana ainihin magance matsalan ciwon ulcer, kowane irin ciwon ulcer ne ko mai ƙamari da zafin da ya yi, idan ana amfani da wannan ainihin kukar kwalaba yana da tasiri sosai wajen ainihin magance matsalan ulcer. Sannan yana ainihin sa fata ta yi kyau, ta yi laushi, ta yi ƙyalli, sannan da magance dukkanin wasu cututtuka da suke iya kama fata ɗin. Sannan amfanin shi na gaba yana ƙarfafa ƙasusuwan jiki, yana sa ƙashin jiki ya zama ya yi ƙarfi sosai idan mutum yana amfani da shi. Sannan yana ƙara ƙarfi da lafiyar haƙori ga wanda haƙoransa ba su da lafiya ko kuma yana so haƙoransa su ƙara ƙarfi. Amfani da wannan kukar kwalaba yana taimakawa sosai wajen ainihin ƙarawa haƙora lafiya da ƙarfi. Sannan yana ainihin yaƙar dukkanin wasu cututtuka waɗanda suke cikin jikin mutum. Duk wasu baƙin cututtuka da suke shiga jikin mutum, wannan ɗan itace yana taimakawa wajen yaƙar waɗannan cututtuka da ikon Allah. Sannan yana maganin hawan jini, wanda ke fama da matsala na hawan jini yana da tasiri sosai wajen ainihin magance matsalan hawan jini idan mutum yana amfani da ainihin kukar kwalaba ko garin ganyen kuka. Sannan yana maganin jiri ko juwa, wanda ke samun kanshi yana yawan yin jiri, amfani da kukar kwalaba ko ainihin garin ganyen kuka yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na jiri. Sannan yana ainihin rage raɗaɗin ciwo da warkar da shi da wuri ga wanda ya samu rauni. To raɗaɗin da ake samu idan mutum yana amfani da shi yana rage wannan raɗaɗi, sannan kuma yana taimakawa wajen warkar da ciwon cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan yana da tasiri sosai wajen rigakafin ciwon daji, bi ma'ana kansa kenan. Yana da tasiri sosai wajen ainihin yaƙar ciwon daji, bi ma'ana kansa. Sannan yana maganin ciwon al'aurar ɗa namiji, wasu cututtuka da suke kama al'aurar ɗa namiji. Duk wata cuta da take kama al'aurar ɗa namiji
kuka kwalaba ko garin ganyen kuka yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala, kamar misalin ƙanƙancewar gaba, fitar farin ruwa, ɗaɗewa ko ƙuraje da suke fitowa akan al'aurar ɗa namiji. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala. Sannan yana ainihin kashe kowace irin guba, bi ma'ana wanda ya ci guba ta sashen abinci ko wasu sinadarai, da ikon Allah idan ana amfani da kuka kwalaba ko aka yi amfani da garin ganyen kuka, yana da tasiri sosai wajen ainihin kashe wannan guba ɗin da lalata ta da ikon Allah. Na gaba, yana ƙarawa yara lafiya da saurin girma. Wanda ke amfani da kuka ko kuka kwalaba yana taimakawa wajen ainihin ƙarawa yara lafiya da saurin girma da ikon Allah. Sannan yana maganin rashin cin abinci ga wanda ke samun matsala na rashin cin abinci ko rashin sha'awar cin abinci. Idan ana amfani da ainihin kuka kwalaba, yana taimakawa sosai wajen sa sha'awar cin abinci da ƙara mutum yanayin cin abincinsa. Sa'annan har wa yau yana maganin matsala na rashin fitar fitsari ko zafin fitsari, bi ma'ana prostate enlargement kenan. Ga wanda ke amfani da kuka kwalaba, yana taimakawa sosai wajen fitar fitsari cikin sauƙi. Sannan na gaba, yana magance matsala da warkar da abin da ya shafi ciwon ƙoda. Yana ba ƙoda kariya daga dukkanin wasu cututtuka insha Allah. Sannan kuma yana da tasiri sosai wajen magance matsala na kansar mahaifa ga mata. Ga macen da take da matsala na kansar mahaifa, idan tana amfani da kukar kwalaba ko kuma garin ganyen kuka, yana da tasiri wajen magance mata kansar mahaifa. Har wa yau, abin da ya shafi matsala na mata, yana da tasiri sosai wajen magance mata kansa ta nono. Ga macen da ke fama da kansar nono, idan ta jure amfani da ainihin garin kuka kwalaba ko kuma garin ganyen kuka tana sha, to insha Allah yana da tasiri sosai wajen magance matsala na ainihin kansar nono. Hakanan ga mata har yau wadda take fama da matsala na ƙarancin sha'awa ko rashin sha'awa, to insha Allah in tana amfani da ainihin garin kukar kwalaba ko kuma garin ganyen kuka, yana da tasiri sosai wajen inganta sha'awarta da dawo mata da sha'awarta sama da yadda take da ita a baya. Sannan na gaba, yana ƙara lafiya na huhu, bi ma'ana lungs kenan. Yana ba huhu lafiya sosai ta yanda za a samu daman yin numfashi yanda ya kamata. Sa'annan har wa yau yana da tasiri sosai wajen magance matsalar cutar sanyi. Kowane irin sanyi ne, idan ana amfani da shi, yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsalar da ikon Allah. Sannan yana ƙara ƙwaƙwalwa lafiya ga wanda ke buƙatar ƙwaƙwalwar shi ta samu lafiya da fahimta. To insha Allah in ana amfani da ainihin kuka kwalaba, yana da tasiri sosai wajen ƙara wa ƙwaƙwalwa lafiya. Sannan yana magance matsaloli na kunne, matsaloli ciwon kunne da sauransu, da abin da ya shafi ƙarancin ji. Idan mutum yana amfani da garin kuka kwalaba ko garin kuka, insha Allah yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala. Sannan yana magance raɗaɗi na zazzaɓi, kowane irin zazzaɓi ne, abin da ya shafi malaria ko typhoid, yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala da ikon Allah. Sannan har wa yau yana daga cikin amfani, yana magance matsala na sandarewar jijiyoyin jiki ga wanda jijiyoyin suke maƙalewa ko su ƙage ko su sandare. Insha Allah yana da tasiri sosai wajen ainihin magance wannan matsala. Sannan yana da tasiri sosai wajen ƙara lafiyar ido, don kuwa yana ɗauke da sinadarin vitamin A wanda yana ƙara ƙarfin gani sosai a jiki. Sannan har wa yau yana da tasiri sosai wajen ainihin magance matsala na ainihin sanyin infection, toilet infection kenan, sanyi na mata wanda yake ainihin addabar mata. Duk wanda take fama da wannan matsala, in tana amfani da ainihin garin kuka kwalaba ko ainihin garin ganyen kuka, yana da tasiri sosai wajen inganta lafiyarta. Sannan yana magance matsalar na ciwon mara mai tsanani lokacin fitar al'ada. Ga wanda take samun matsala na ciwon mara mai tsanani lokacin fitar al'ada, in tana amfani da ainihin garin kuka kwalaba ko garin ganyen kuka, yana da tasiri sosai akan wannan matsala da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ga wanda yake fama da matsala, ya samu matsala na ƙuna,
yana taimakawa sosai wajen warkar da ƙuna cikin sauri. Insha Allah idan ana amfani da ainihin garin kuka kwalaba ana sha ko kuma garin ganyen kuka yana da tasiri. Sannan yana magance matsala na ƙaiƙayin jiki ga wanda ke fama da ƙaiƙayin jiki. Idan yana yawaita amfani da ainihin kuka kwalaba ko garin ganyen kuka yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ƙaiƙayin jiki. Sannan yana magance ainihin karyewar gashi ga mata wanda gashinsu yake karyewa. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na karyewar gashi da ikon Allah. Sannan yana magance matsala na haɓo, bi ma'ana shine fitar jini ta hanci, wanda jini ke fitan masa ta hanci. Idan yana amfani da garin ganyen kuka ko yana amfani da garin kuka kwalaba yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala. Sannan yana ƙara wa masu ciki lafiya, yana ba su kariya har da jinjirin cikin da yake ciki. Yana taimakawa wajen ba su kariya da ƙara musu lafiya da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan yana tsayar da jinin ciwo, bi ma'ana wanda ya samu rauni jini yana fita. Amfani da ainihin garin kuka kwalaba ko garin ganyen kuka idan mutum yana shan shi akai akai to yana taimakawa duk sanda ya samu rauni jini ya ainihin tsaya cikin lokaci. Sannan yana ƙara wa saifa lafiya ga wanda ke fama da matsala na kumburin saifa ko ciwon saifa. Idan yana amfani da ainihin garin kuka kwalaba ko garin ganyen kuka yana da tasiri sosai wajen ƙara wa saifa lafiya. To yaya za a yi amfani da shi? Yadda ake amfani da shi shine idan aka samo garin ainihin kuka kwalaba sai a samu cikin ƙaramin cokali ɗaya na garin kuka kwalaba sai a ainihin zuba shi a cikin ruwan zafi. In aka zuba shi a cikin ruwan zafi sai a bar shi na tsawon minti 30. In ya ainihin narke sai a jujjuya. In aka jujjuya sai a ainihin samo zuma mai kyau sai a zuba cikin babban cokali ɗaya a gauraya sai a ringa sha da safe, da yamma ma a sake yin haka a sha. Insha Allah wannan shine yanda ake amfani da ainihin garin kuka kwalaba. Kuma idan kuka kwalaban ne bi ma'ana da ƙwallon ba a mai da shi gari ba sai a ainihin ɗibe shi sai a zuba shi a ruwan zafi. In aka zuba a ruwan zafi a jiƙa shi a bar shi ya kwana. In ya kwana sai a tace. In aka tace bayan ya narke kenan sai a zuba zuma cokali guda sai a ainihin ringa sha safe, a sha da safe, da yamma ma haka za a sake yi a sha. Yana da tasiri sosai wajen ainihin magance dukkanin waɗannan cututtuka da waɗannan matsaloli da muka ambata. Idan kuma ainihin garin ganyen kuka ɗin ne shi ma za a samu cikin ƙaramin cokali sai a zuba shi a cikin ruwan zafi a jujjuya sai a ainihin sa zuma shi ma a ciki. Zuma ɗin ya kasance mai kyau. Shi ma za a ringa sha sau 2 a yini. Wannan yana da tasiri sosai wajen magance dukkanin waɗannan cututtuka da muka ambata. Haka bugu da ƙari idan ba haka ba kuma sai a ainihin kamar yadda ake yin miya da shi to yana da tasiri wajen ainihin ba jiki dukkanin abubuwan da ake buƙata na kariya daga cututtuka da warkar da dukkanin cututtuka insha Allah. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya warkar da dukkanin cututtukan da suke damun mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so kai da shi da ita. Kar ku manta da ku danna mana subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yanda da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku kai tsaye. Mai gabatarwa Nazir Muhammad Faska. Mun gode tare da kallon mu da sauraron mu, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu tare da sauraron mu don kawo muku ingantattun magunguna akan cututtukan da suka dame ku insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, wallahu ta'ala a'lam.